to insha Allahu ga wani jalabin samun kuɗi. Wannan jalabi ne na samun dukiya idan ya zamana wata buƙata ta taso ma ko kuma wani al'amari ya tunkaro ka ko kuma ka tunkari wani al'amarin wanda kake so ka tara kuɗi ka yi wannan abin. To insha Allahu in dai ya zamana wannan buƙata ce ta gaggawa, to koma dai wanne iri ne ko kowace irin buƙata ce, to insha Allahu a tunkare ta da wannan aikin alfarma annabi da alƙur'ani, in Allah da Allah zai hore yanda za a yi wannan abin. Zai yiwu gida ne kake so ka gina, ko jari ne kake so ka kama sana'a, ko wani dai al'amari ne kake so Allah ya yassare maka wannan abin cikin sauƙi. To insha Allahu alfarma annabi da alƙur'ani ga wannan sirrin da za mu yi bayani a kan shi, kuma sirri ne da yake da sauƙi sosai, amma sai dai ana ɗaukar wannan sirri tsawon sati ɗaya ana yin shi, amma kuma in Allah yadda sirri ne kuma da yake tare da mustajaba, wanda in Allah yadda alfarma annabi da alƙur'ani in dai mutum ya daure ya yi shi, to in Allah yadda kowace irin buƙata ce, in kowanne irin al'amari ne za a samu biyan buƙata a kan shi. Insha Allahu da farko yanda ake yin wannan sirri, ana farawa ne ranar kamar ranar Lahadi ko ana fara shi wannan wuridin ranar Lahadi ko ranar Alhamis ko ranar Juma'a. Idan ka fara shi har ranar ta zagayo ana yin wannan wuridin. Insha Allahu za ka iya kasa shi ko kuma ka dai sanya za ka yi, amma wannan wuridin yanda ake yin shi, wannan ismullahil azim, wannan sunan Allah alƙuddusu alƙuddusu alƙuddusu, haka ake maimaita shi 20,700 tsawon sati ɗaya. To insha Allahu haka ake yi. Idan Allah ya sa aka kammala wannan aikin, a duk lokacin da aka zauna a gurbi aka gama, to insha Allahu a roƙi buƙata. Idan Allah ya sa aka kammala aiki a samu wani abu a yi sadaka da shi. Insha Allahu alfarma annabi da alƙur'ani za a samu biyan buƙata cikin gaggawa in Allah yadda. Dan neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma a wannan namban waya da take sama insha Allah.